labaran duniya. Labaru da dumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity. Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanunsu, Tinubu ya ce rashin ingancin shugabanci a Najeriya ne ya tilasta masa tsayawa takarar shugabancin ƙasa, yayin da Shatima ke cewa gwamnatinsu za ta gina gidaje 1000 a jihohin Arewa 7. Wike ya musanta gayyatar EFCC ko ICPC don bincikar tsohon ministan Abuja. Kudin aikin hajjin 2024 na iya kaiwa naira miliyan 5. A labarin ƙetare kuwa, Prime Minister Gabon ya naɗa ministoci yayin da adadin waɗanda suka mutu a girgizar ƙasar Morocco ya haura 2000. Sai kuma a fagen wasanni, inda Neymar ya karya tarihin Pele na yawan cin ƙwallaye a Brazil. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu. Mai karatu a yau Suleiman Hassan. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wadda a halin yanzu ke wakiltar Najeriya a taron kasashen G20 a kasar India, ya yi wata tattaunawa da 'yan Najeriya da yammacin Alhamis. A yayin taron ganawar, shugaba Tinubu ya bayyana cewa rashin ingantaccen shugabanci da gudanarwa a ma'aikatun gwamnati ne ya sanya shi tsayawa takarar shugaban ƙasa. Da yake jawabi a wajen taron, Tinubu ya jaddada muhimmiyar rawar da al'adu da ƙabilu daban-daban na Najeriya ke takawa wajen ciyar da ƙasa gaba. Ya jaddada cewa arzikin ƙasar nan na iya zama madogara mai ƙarfi don haɓakar tattalin arzikin ƙasa, ƙirƙira da ci gaban zamantakewa wadda a ƙarshe zai amfanar da kowane ɗan ƙasa. Da yake ƙarin haske kan dalilinsa na tsayawa takarar shugaban ƙasa, Tinubu ya bayyana cewa duk da ɗimbin albarkatun ɗan adam da na ƙasa, al'ummar ƙasar nan na fuskantar cikas sakamakon gazawar shugabanci da gudanar da harkokin gwamnati yadda ya kamata. A ƙarshen jawabin da shugaba Tinubu ya yi a yayin taron na G20 a ƙasar India, ya yi daidai da kiraye-kirayen kawo sauyi ga shugabanci da kuma amfani da albarkatu daban-daban na Najeriya don ci gaban ƙasar, yayin da al'ummar ƙasar ke fuskantar ƙalubale daban-daban, inda kalaman nasa suka zama abin tunatarwa kan irin ƙarfin da za a samu a yayin da shugabanci ya yi daidai da ɗimbin arzikin ƙasa. To shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa Prime Minister India Narendra Modi game da karɓar bakuncin taron G20, ya kuma nuna jin daɗinsa game da gayyatarsa da ya yi. Tinubu ya ce a matsayinsa na shugaban ƙasar da ta fi shahara tsakanin ƙasashen baƙaƙen fata, shi ma zai bi sawun sauran shugabannin ƙasashen duniya wajen tabbatar da goben Najeriya ta zama mai haske, tare da ɗaukar sauran ƙasashen nahiyar duka sauran ƙasashen nahiyar Afirka. Ya ce kuma a shirye yake wajen ganin an sake ƙarfafa tsare-tsare kan dimokuraɗiyyar Najeriya da ci gaban 'yan ƙasar mazauna waje da kuma yawan al'ummar ta baki ɗaya. To har yanzu muna tare da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda ya mika sakon jaje ga Sarki Muhammad na Morocco kan mummunar girgizar ƙasar da ta yi sanadiyar rayuka da dama a ƙasar. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban Ajuri Ingilale ya fitar, shugaba Tinubu ya jajanta wa iyalan waɗanda suka rasa rayukansu da waɗanda suka jikkata sakamakon bala'in, tare da fatan samun sauƙi a gare su. Tinubu ya ce al'ummar Najeriya na taya gwamnati da al'ummar Morocco alhinin wannan mummunan abu da ya faru a ƙasar. Morocco dai ta gamu da ibtila'in girgizar ƙasa a ranar Juma'a da daddare,
lamarin da ya yi sanadin mutuwar mutane fiye da 2000. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya ce gwamnatin tarayya za ta gina gidaje 1000 a jihohin arewacin Najeriya 6 sai dai kuma Benue a matsayin wani da kuma jihar Benue a matsayin wani shiri na rage raɗaɗin waɗanda rikici ya shafa a yankin. Jihohin sun hada da Kaduna, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi da Neja sai kuma jihar Benue. Shettima ya bayyana haka ne a Borno lokacin da ya wakilci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yayin buɗe wasu ayyuka 77 cikin kwana 100 na farko a wannan lokaci da gwamna Babagana Umar Zulum ya gudanar a jihar. Wasu daga cikin ayyukan da Shettima ya buɗe akwai makarantar Shuwari da wata cibiyar lafiya, akwai kuma makarantar Ali Karamti da ta Gamboro, dukkansu a cikin garin Maiduguri. Ministan Abuja Nyesom Wike ya karyata labaran da ke yawo a shafukan sada zumunta cewa yana shirin gayyato hukumomin EFCC da ICPC masu yaƙi da rashawa domin bincikar tsohon ministan Abuja Muhammad Bello dangane da wasu kurakurai a wasu kwangiloli da tsohon ministan ya bayar da wasu abubuwa. Cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran ma'aikatar birnin tarayya Anthony Ogulleye ya fitar, ya ce waɗannan labarai ba su da tushe ballantana makama. Sanarwar ta ce a lokacin ziyarar duba ayyuka da ministan ya kai wasu sassan birnin tarayyan, hakika ya nuna damuwa da fushi kan wasu kurakurai da ya gani a wasu ayyuka da aka bayar, to amma babu inda ya ambaci cewa zai ɗauki matakin gayyatar EFCC ko ICPC don bincikar wani jami'i ko tsohon tsoho a ma'aikatar, inji sanarwar. To a batun na duke tsohon ciniki kuwa, manoma agushi a jihar Taraba na cikin murna da farin ciki sakamakon tashin goron zabi da farashin agushin yayi a kasuwannin jihar. Bincike ya tabbatar da cewa buhun agushi mai nauyin kilo 100 ana sayar da shi akan farashin naira 100,000 a yanzu haka. Har ila yau binciken ya sake tabbatar da cewa baya ga tashin farashin nasa, manoma sun sake samun amfani mai ɗimbin yawa bayan sun girbe shi a jihar ta Taraba. Bugu da ƙari, a gona ɗaya tak an girbe buhu kimanin 10 a shekarar da ta gabata, sama da buhu 20 kuma aka girbe a irin wannan gonar. Ɗaruruwan manoma a garuruwan Bali, Gasol, Gashaka, Donga da kuma Karim Lamido da ke ƙaramar hukumar Wukari ta jihar Taraba, akasarinsu sun rungumi yin noman agushin sakamakon ƙarin buƙatarsa da ake yi a 'yan shekarun nan. An rawaito cewa wasu daga cikin manoma a garuruwan Bali da Gasol sun girbe sama da buhu 100 na agushin a kakar nomansa ta bana, wadda hakan ya sa suka samu miliyoyin nerori a matsayin kuɗin shiga. Sakamakon samun irin wannan gagarumar riba ne wasu manoman da dama a jihar su ma suka fara yin wannan noma na agushi, wadda a cikin watanni 3 kacal masu zuwa suke sa ran fara girbe shi. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya bayyana neman wadda ake zargi da kashe baturen 'yan sanda DPO na yankin Odiemode da ke karamar hukuma a jihar Rivers Bako a Gbashim Ruwa a Jallo. Ana dai zargin Gift David Okpara Opololuwa, wadda aka fi sani da Tubaba, da yaransa da kisan DPO, kuma tuni gwamnan na Rivers ya sanya tukuici ga duk wanda ya kai ga kama wadda ake zargin. Gwamnan ya kuma dakatar da wani basarake mai suna Eze Kasidi Ikegbidi har sai abin da hali ya yi saboda zarginsa da hannu a kisan. Fubara dai ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ya fitar ɗauke da sa hannunsa, kuma ya raba wa manema labarai da yammacin Asabar. Sanarwar ta ce daga yanzu an dakatar da basaraken saboda yadda yake kyale 'yan dabar ko ɗan dabar yana cin karensa ba babbaka a yankin. Gwamnan na Rivers ya ce bugu da ƙari an sanya tukwicin naira miliyan 100 ga duk wanda ya bayar da muhimmin bayani da zai kai ga kamawa tare da gurfanar da wanda ake zargi da kisan. Hukumar Alhazan Najeriya ta shawarci maniyyata aikin hajjin shekara mai zuwa ta 2024 da su ajiye naira miliyan 4,500 a matsayin adashen gata kafin lokacin da za a fito da hakikanin kuɗin hajjin shekarar.
Hukumar ta ce hakan ya faru ne sakamakon tashin farashin dala, wadda da ita ne ake yin kiyasin dukkanin abubuwan da maniyata suke bukata. Kwamishinan kuɗi da tsare-tsare na hukumar Alhaji Nura Hassan ya kasai ya shaida cewa matakin na zuwa ne bayan da suka yi la'akari da tashin farashin dala. Ya ce wannan shine dalilin da ya sa hukumar ta yanke shawarar ajiye naira miliyan 4.500 a matsayin adashin gata idan akwai cikoma ba zai yi yawa ba. Ya kara da cewa kashi 98 na kudaden da ake bukata wajen biyan aikin hajji ana yi ne da dala, domin haka ne suka ɗauki matakin shawartar maniyata su biya wannan kuɗi a matsayin adashin gata. Ya ce dalilin da ya sa hukumar ta yanke wannan shawara shine kada cikon ya yi wa maniyata yawa a lokacin biyan kuɗin aikin hajjin. Ana fargabar cewa wata ɗaliba ta kashe jaririn da ta haifa a jami'ar jihar Gombe a ranar Asabar. Ɗalibar 'yar aji 4 ce da ke sashin koyar da gudanar da harkokin al'umma wato public administration a turance, wacce bayan ta haihu ta jefar da jaririn ta taga, kuma hakan ya yi sanadiyar fashewan kansa har ya mutu. Wata majiya da ta nemi a sakaye sunanta a jami'ar ta shaida cewa ɗalibar ta haihu ne ba tare da ta yi aure ba. Rahotanni sun bayyana cewa ɗalibar ta haihu ne da misalin karfe 7 zuwa 8 na safiyar Asabar a ɗaya daga cikin banɗakunan da ke rukunin ɗakunan kwanan ɗalibai, sannan ta jefar da jaririn ta taga. A cewar majiyar, bayan gudanar da bincike an kama ɗalibar kuma aka damƙa ta a hannun hukumar jami'ar, inda aka soma tabbatar da ƙoshin lafiyarta a asibiti, sannan aka miƙa ta hannun iyayenta. Yayin da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Gombe ASP Mahid Mu'azu Abubakar domin jin ta bakinsa kan lamarin, ya shaida cewa har zuwa wannan lokaci bai samu labarin ba, amma zai yi bincika domin jin yadda ta kaya. To a labaran ƙetare kuwa, sabon Prime Minister Gabon Raymond Edong Sima ya sanar da naɗin sabuwar majalisar ministocinsa. Mambobin jam'iyyun adawa da wasu tsaffin hadiman hamɓararren shugaban ƙasar Ali Bongo da sojoji na daga cikin ministocin sabuwar gwamnatin ta soji. Sabuwar majalisar ministocin ce dai za ta tafiyar da gwamnati har zuwa lokacin da sojojin za su miƙa mulki ga farar hula. Ba a dai san tsawon lokacin da sojojin za su ɗauka kafin mayar da ƙasar kan tafarkin dimokuraɗiyya ba, to amma Prime Minister ya shaida wa BBC cewa yana ganin cikin shekaru 2 masu zuwa. A lokacin rantsar da shi a matsayin sabon shugaban mulkin sojin ƙasar, Janar Brice Oligui Nguema ya ce zai kafa gwamnatin da za ta yi aikin mayar da ƙasar kan tafarkin dimokuraɗiyya tare da sakin fursunonin da aka ɗauka saboda siyasa ko addini a ƙasar. Janar Nguema ya kuma sha alwashin sauya kundin tsarin mulkin ƙasar tare da kafa tsaftataccen tsarin zaɓe da zai rika gudanar da sahihin zaɓe a ƙasar. A cikin makon da ya ƙare ne dai aka saki sojojin suka saki hamɓararren shugaban ƙasar Ali Bongo tare da ba shi damar fita ƙasashen waje domin duba lafiyarsa. Ya kuma saki wasu daga cikin fursunonin siyasa da hamɓararren shugaban ƙasar Ali Bongo ya ɗaure kwanaki bayan rantsar da shi. A watan da ya gabata ne dai sojoji suka hamɓarar da Bongo jim kaɗan bayan hukumar zaben ƙasar ta ayyana shi a matsayin wadda ya lashe zaben shugaban ƙasar da aka gudanar. To a wani labarin ƙetaren kuwa, dubban 'yan Maroko ne suka shafe dare na biyu a kan tituna, inda hukumomi suka ce adadin waɗanda suka mutu sakamakon girgizar ƙasa sun haura 2000. Ma'aikatar cikin gida ta ƙasar ta ce a kudancin Marrakesh ne girgizar ƙasar ta fi yin muni. Girgizar ƙasar da ta shafe garuruwa, iyalai da dama sun makale a baraguzan gidajensu, inda ma'aikatan agaji suka gagara isa yankunan sakamakon rashin hanya. Sarki Muhammad na Maroko ya ayyana makokin kwanaki 3 a ƙasar tare da ba da umarnin taimakawa waɗanda lamarin ya shafa da waɗanda suka fice daga gidajensu domin tsira da rai. Rabon ƙasar da ta fuskanci bala'in girgizar ƙasa tun wadda ta faru a shekarar 1960 a yankin Agadir, inda mutane 12,000 suka mutu. To da fatan Ubangiji ya kawo wa wannan ƙasa ta Maroko mafita. A labarin wasanni kuwa,
ɗan wasan ƙwallon ƙafa Neymar ya karya tarihin Pele na yawan cin ƙwallaye a Brazil bayan ɗan wasan ya ci ƙwallo 2 a wasan da suka yi nasara a kan Bolivia. Ɗan wasan mai shekaru 31 wadda ya je wasan share fagen gasar kofin duniya da ƙwallaye 77 ya kuma zubar da bugun fenariti gabanin ya ci ƙwallo 2 a minti na 45 na biyu a wasanni na 125 a ƙasar. Neymar ya ce bai taɓa kawowa zai iya haɗa wannan tarihi ba domin a cewarsa bai fi Pele ko wani ɗan wasa a tawagar Brazil ba. Pele dai ya mutu a watan Disamba yana ɗan shekaru 82 ya kuma ci ƙwallaye 77 a wasanni 99 da ya buga tsakanin shekarun 1957 zuwa 1971. Ana masa kallon ɗaya daga cikin ɗan ƙwallo da ba a taɓa yin irinsu ba a fagen ƙwallon ƙafa a duniya. To a wani labarin wasannin kuwa ƙungiyar Real Madrid za ta buga wasa 5 a cikin watan Satumba nan gaba, ciki har da 4 a gasar La Liga da 1 a Champions League. Kenan cikin mako 2 za ta yi karawa 5 wadda za ta fara da karɓar bakuncin Real Sociedad a ranar Lahadi 17 ga wata. Wasan mako na 5 a La Liga. Real Madrid wadda take ta ɗaya a kan teburin tabbat wato babbar gasar ta molar ta Spaniya dai tana fatan lashe karawar domin ta ci gaba da jan ragama. Kwana 3 tsakani da fuskantar Sociedad za ta buga wasan farko a cikin rukuni a Champions League da wato Union Berlin ranar Laraba 20 ga watan wato Satumba a Santiago Bernabeu. Bayan kammala wasan gasar zakarun turai kuma za ta fuskanci Atletico Madrid a fafatawar hamayya a La Liga wasan mako na 6 ranar Lahadi 24 ga watan. Daga nan ne Real za ta wato karkare da wasa 2 a gasar La Liga da UD Las Palmas a ranar Laraba 27 ga wata da kuma Kecere da Girona a ranar Asabar 30 ga watan na Satumba. To kuma waɗannan rahotanni na wasanni su suka kawo ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu yi sallama, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, YouTube, Instagram da sauransu. Duk at Unity FM TV. To yanzu a madadin kowa da kowa musamman injiniyoyin da suka tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, Awwal Ibrahim GSM da Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir. Ni ne Suleiman Hassan da na tace na karanto muku labaran a madadin su baki ɗaya nake mana fatan alheri. Mu kasance lafiya tare da jin daɗi da shirye-shiryen tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Labaran duniya, labaru da ɗumi-ɗuminsu, babu ɓangaranci, cikin gida da ƙasashen waje. Unity